cikin zuciya. Ni ta kace karka bari wata ta zo ta tsunduma cikin zuciya. Tafiyar da zan yi kin sani zan dawo a gare ki tauraruwa. Duk nisan jifa in yayi sama yayi sama wata ran zai dawo. Sannan mai haƙuri ciki da dutse ya sharo mu cikin duniya. Ka a kusa da ni da kai na saba ba wanda za ni sa raina. Zuciya kai take gani, kai na saba kuma kai na ke muradi. A rayuwa ba ni canjiya. Ni naki ne karki bari ne wani ya zo ya tsunduma cikin zuciya. Soyayyar gaskiya kin sani tun jiya da ke nake. Zance na gaskiya ni ba na tarjiya, tsoro kawai da ke. Ki samu zuciya ruwan sanyi kin jiya ke dan mun dariya. Masalatin shugaba abun sona ya abin biya. Allahumma sallala gare ka annabi, shugaba halittin duniya.